Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. A ranar Laraba ne, 13 ga watan Yuni na shekara ta 2024, Babbar Kotun Tarayya, wato Federal High Court da ke zamanta a Kano, ta tabbatarwa da al'umma cewa tana da hurumin sauraron karar da Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar yana kalubalantar sauke mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnatin jihar Kano ta yi a ranar 23 ga watan Mayu na shekara ta 2024. A baya, wannan kotu ta dakatar da gwamnatin jihar Kano daga sauke Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano ta kuma umarci kowa ya tsaya inda yake. Lauyoyi da masana shari'a sun ta jayayya akan ko ita wannan babbar kotun tarayya wato Federal High Court na da hurumin sauraron wannan ƙara. 13 ga watan Yuni na shekara ta 2024, kotun ta tabbatar da cewa tana da hurumin ta saurari wannan ƙara kuma ta sanya ranar 14 ga watan Yuni ɗinnan don ci gaba da sauraron wannan ƙara. Wata dambarwa kuma da ta kunno kai a jihar dai ta Kano ita ce ta hawan sallah, inda duka sarakunan Kano guda biyu, wato mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, suka umarci hakimai da su shirya su kuma shigo garin Kano don fara shirye-shiryen hawan sallah. Shin tambayar anan ita ce, wani sarki hakimai za su yi wa biyayya, kuma wani sarki Kanawa za su halarci hawan sallansa tare da kashe kwarkwatan ido? Rundunar 'yan sandan jihar Kano kuma ta haramta bukukuwan hawan sallah a jihar Kano baki daya. Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.